da iyalan gidan shi masu tsarki, nutsatsu, tabbatattu, kirkaka kuma dakka wajen bin Allah. Annabinmu ya ilmantar da mu dukkanin alkhairi. Har sahabbai yana cewa wallahi babu tsuntsuwa da ke gittawa samaniya wadda akwai ilimi tattare da ita face sai da annabi ya karantar da mu. Da haka huɗuba ta tana da taken ilimi haske, jahilci duhu. Ai wallah, dan ka san falalar ilimi, ko mutum ne zo wucewa a bakin titi, aka ce kai malam sai ce na'am, amma aka ce kai jahili sai ce a ba da ni ake ba, ko da kuma jahilin ne. Yana maka mai falalar ilimi. Don haka ƙur'ani da Allah ya saukar ilimi ne tsagoro. Hadithan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da suke fayyace maka ƙur'ani, wanda idan babu hadisai da sunna ba ka iya sanin ƙur'ani abadan. Musuluncinka bai cika ba, in ma akwai musuluncin. To kaga ilimi ne tsagoro. Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita babanmu annabi Adamu, Allah ya ƙara mai aminci, sama da mala'iku, ba da kuɗi ba, ba da shekaru ba, ba da asali ko da gari ba, da ilimi ya fifita shi a kansu. Domin da Allah ya ba da sunaye mai Allah ya ce, an bi'uni bi asmai ha'ula in kuntum sadiqin. Ku gaya min sunayensu, me suka ce, kalu subhanaka la ilma lana. Ubangiji ba mu sani. To, sai ce me, ya Adamu an bihum bi asma'ihim. Adamu gaya musu, da ya gaya musu fa, daga nan suka tabbatar da lalle annabi Adamu shine sama da su akan wato yadda suke, tare da mala'iku ne. Hausawa kuma kan ce, ai kyan ɗaya gaji uban shi, idan uban kirki ne ba? To shi annabi Adamu ai uban kirki ne, da ilimi ya fifita akan mala'iku. To kai da ake kiranka ɗan Adam, ka gaji uban naka kuwa? Kana neman ilimi? Ko dai hauma kake yi? Ina ka fito? Neman kwandala. Ina za ka? Neman kwandala. Ilimi fa Allahu alam. Na Allahu alam. Baka isa ban isa in yi rabon gado yadda ya kamata ba in babu ilimi. Sallan nan sai da ilimi. Zakka sai da ilimi. Sada zumunta sai da ilimi. Ashe ilimi ba karamin abu bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadithin Bukhari da Muslim, hadithin Muawiya, yana cewa duk wanda Allah ke nufin shi da alkhairi to yufaqihu fi din, sai ba shi fahimtar addini. Ashe kenan wanda ba a nufin shi da alkhairi sai a bar shi cikin jahilci kenan. Duk inda fitina ta taho ta fi samun gindin zama wajen jahilai wallahi. An gane ko? Wanda duk ya zo da wani abu sabo, wanda magabata ba su fahimce shi ba su yi aiki da shi ba, ta fi garawa inda jahilai suke. Inda babu karatu. Fitinar ta tsinanci ka ɗauki misali, da fitinar wai ai ƙur'ani zalla babu hadisi, kaga jahilai ne kawai ake jin zuwa na misali. Ha, kana da ilimi wa zai kawo maka wannan shirmen, wannan halakar, wannan fitinar? Tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi shekara 1400, shekara 2200 duk ga sahabbai da mutanen kirki sun tafi akan ba zai yi ka fahimci Qur'ani ba sai da hadisi. Sai cikin shekaru 200 na bayan nan da ƴan ba fitananu suka zo maka wa aka Qur'ani zalla. Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. In an yi kira dan sallar juma'a, to wannan kira ɗin ya ake yin shi? Ga yamin a Ƙur'ani. Ba kiran sallah ba? To ga yamin lafazin kiran sallah a Ƙur'ani. Sai ka je zuwa ga bayanin shugaban halitta annabi Muhammad. Sai ka ce ba ruwanka da shi, to Ƙur'ani ma ba ka da shi, ba ruwanka da shi. To jahilai kaɗai ake jan zuwa ga wannan shirmin. Ko da babu karatu.
ta hudu ba ta ba akan wannan bane, muna da lokaci musamman wajen wayar da kan mutane da san to gaban na fitattun karo, ko manzo Allah ya faɗa za su bayyana batattu ne, halakakku ne. Haramun ne ma'abota ilimi su yi shuru. Ku faɗi li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Wannan sunan Ali, wanda zai halaka ya halaka akan ga hujja, ka kibe ka zama kamar jaki, Allah ta yashe mu. Wanda kuma zai gane ya gane. Magana ta kan ilimi ne da tuku. Malam na cewa radina qismatal jabbari fina, mu mun yadda da kaso da kashi da rabon da Allah ya yi, mu mun yadda da shi. Mu ya bamu ilimin, ya bamu ilimin walid juhali malu, ya tara ma wawaye dukiya. Kulura ba ya ce kuɗi dukiya abin ƙi ba ne, ba sai da kuɗi ake gina addini ba. Wannan masallacin kuɗi ya gina shi, mic nan kuɗi ne. Abin da yake nufi kuɗin da zai halaka mutum ya mantar da shi sanin Allah. Kai kawai baka kallon wani mutunci in ba mai kuɗi ba, to wannan ne ake nufi da wawaye. To malai ce mun yadda da rabon ilimi, mu ya ba wawaye irin waɗannan dukiya ɗin. Sai ce fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazalu. Kuɗi na karewa an qaribin nan kusa, amma wa innal ilma yabqa la yazalu, shi ko ilimi yana wanzuwa baya gushewa. Ɗaya kenan. Ɗaya kuma yake cewa ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi. Tashi ka nemi ilimi, ilimi ado ne ga ma'abocin shi. Wa zainun wa unwanun, kuma adireshi ne zuwa ga dukkanin abin kirki. Sai cewa ina masani, na faɗa ko jahili zai so ka ce da shi malam. Sai ke cewa wato a kullum in ka waye gari neman baka so, ka nemi ko da harafi ɗaya ka sani. Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasba fi buhuril fawaidi. Kullun ka zamanto mai neman ƙari, ka samu aya, ka samu tafsiri, hadisi, sir, ka ƙara ma kanka. Ba kana zuwa kasuwa ba dan ƙarin kuɗi a jakarka? Yau me ka ƙara ma kanka na ilimi? Ka zamanto kana ninƙaya a cikin kogi na fa'idodi na ilimi. Sai ce fa inna faqihan wahidan mutawarri'a ashaddu 'ala ash-shaytan min alfi abidi. Wallahi masani ƙwaya ɗaya mai fiqhu yafi ba shi dan gwale sama da masu ibada jahilai guda 1000. Ni ba wasa bane. An ce wata rana shedan ya zo wani masallaci, sai ga wani mutum yana sallah. To yana son ya je ya yi masa waswasi, sai yake jin tsoro. Ga wani kuma alhali yana bacci a matsayi. Aka ce to kai, ya kake tsoron wanda ke baccin nan ga wanda ke sallah baka shanye shi? To ai mai sallan jahil da kai yake budun ma yake yi. Ina tsoron mai baccin nan dan malami ne zai farka gyara mu, ya bata mai aiki kenan. Ka duba fa, suka ce baccin malami na jahili. To me kake yi? Ba za ka iya karanta Qur'ani ba, jahilci. Qalqala baka sani ba, idghami baka sani ba, kaza baka sani ba. Kai dai ana yi ne kawai, kana sallah ne kama ra'aytun nas yaf'alun. Haka zaka tinkari lahira? Ka rayu jahili ka yadda? Ka mutu jahili ka yadda? A wanki gawan ka jahili? A tura ma ƙasa gawar ka jahili? Ya Allah, a'udhu billah. Dan haka mun zo buɗe wannan masallaci kusan watanni 2 ina tsammani ko 3 da suka wuce, cikin abin da nake tunawa. To mun ce lallai mu ga karatu na tashi a masallacin nan. Ha kuma tabbata ana yi. Ɗaya kuma sai yake cewa kana son ka zamanto mai fiqhu, tamannaita an tumsi faqihan munadhira bighairi ana. Kau ka je ka samu karatu ba wahala, ba cin kwakwa, ce kai fal jununu fununu, hauka kenan buhu. Kawai ka je kawai gari mahaddacin Qur'ani ba shan wahala. Ina idan sahabi ɗaya ya bar Madina ya je Masar kan hadisi kwaya ɗaya,
a zamanin da ba mota, ba cellular, ba kaza ba kaza, to kaifa daga nan birnin ainihin dan maliki ka tafi birnin Kano ka je ka koyi karatu? Su tafiya suke yi kamar daga Kano zuwa Maiduguri sau biyu akan dabba don neman ilimi. Allahu akbar. Ko a nan cikin dan maliki malamai nawa ne na tabbata kuna da su, amma matasa kuna da lokaci ku je ku yi karatu? Ka zauna ka karanta qawaidi, risala a gaban malam daga bango zuwa bango, amma sai wasa kawai, ƙwallon ƙafa, sai chatting a WhatsApp, sai Instagram, sai kaza kaza kaza. Ka san ainihin lambar duk ɗan ƙwallo a cikin team duka iya, ka san La Liga, ka san Real Madrid, ka san kaza kaza, ɗan ka da ce su. Ina ilimin? A kasuwanci ba ilimi, a tuƙa mota sai da ilimi. Nawa ne cikinmu suka taɓa yin taimama, suke taimama a rayuwarsu, sai ka ga wani har ya bar duniya bai taɓa yin taimama ba, kuma ga dalilin yin taimama ɗin ilimi kenan. Da haka ya ce kana buri ka zamanto faqihi munaziran bi ghairi ana, ba wahala, to fal jununu fununu, hauka kenan buhubu. Sai ce walaysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahammaltaha fal kayfa yakun. Yace kalli neman kuɗi mana, ba a taɓa gwagwam neman kuɗi ba tare da wahala ba, ya ilimi zai tabbata. Ka kalli 'yan siyasa an saka tashi fita campaign, duk ruwa duk caɓi sai sun je ƙauye neman ƙuri'a, ba haka ba ne? Ka tashi daga Kano, ka je Anacha, ka je kaza kaza, ka je Benin City, ka je Port Harcourt, ka je Calabar neman ƙwandala, ba laifi ba ne wallahi, amma ka yi ala ilmin ala basira, bisa ilimi. Ɗan kasuwa ne amma da an taɓa ka a jika ba ka shafo a ƙur'ani, to dole a jinjina maka. Wuce ka ja mu sallah, ka ja sallan kuma a ji ta carcar, to nan ka ci riba. Ke ma ki ilimi, ki zauna da mijinki salin hadda alin, ka shigo gida cikin ilimi, ka shigo masallaci cikin ilimi, kai ko kwasan bahaya ne in jahili zai sai maka ɓanna. Idan misali akwai shago guda biyu a birnin ɗan maliki, misali, shagunan nan guda biyu, ɗaya shagon na wanda yake ba musulmi ba ne ba, kafiri ne, amma ya ƙware a kowane irin fanni na ɗinki, hata ɗinkin sallah ya koya irin namu. Amma ɗaya shagon na ɗan uwanka ne, shi kuma yana sai da hatsi ne. Kuma ƙaddara duk ɗan maliki babu shaguna sai guda biyan, na ba da misali ne kawai. Kuma ga lokacin sallah yayi, ka taho da yadi na ɗinkin sallah, wani shago za ka kai ka bada aiki? Shagon wancan da ba musulmin ba, ka bar shagon ɗan uwanka shaƙiƙi na jini da min ba shi da ilimin abin da kake bukata yanzu nan. Me yake da shi wancan? Ilimin ɗinki. Saboda Allah ya ce waɗanda suka sani ɗaya suke da jahilai ba ɗaya suke ba. Ashe ilimi ba wasa bane. Ilimin duniya fa kenan ka. Gina wannan wuri ai sai da ilimi. Rakkaba fanka sai da ilimi. Musamman matasa ina jan hankalinku. Kar ku yi wasa da neman ilimi. Musamman ilimin addini. Ku tashi ku koyi Qur'ani. Ku san tafsiri. Ku koyi sunna. Ku koyi hanyoyin raddi ga maɓarnata masu zuwa da addini ba irin na Annabi Muhammadu ba. Ku nuna musu ainihin sunna Annabi ita ce fitila. Ku batattu ne Allah ya gyara ku in za ku gyaro. Ka ɗauki misali, in koma kan waɗancan batattu. Za ga yawancinsu ko gemu ba su da shi. Tun daga manyansu na ƙasashen Turai, irin su Shaharul, ku dinga jin sunayensu. Irin su Ahmad Mansur, irin su Rashad Khalifa, irin su shi Muhammad Hidaya ko dai Gawaya. Sun daɗe da wannan barnan ba yanzu da suke shigo mana ƙasa ba. Ba ɗayansu da gemu. Kuma ga shi Ƙur'ani ya tabbatar da gemu. In Ƙur'ani ne ya ba ku sa gemu. Me Allah ta'ala ya faɗa Annabi Musa ya ce, Yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Israil wa lam tarqu qawli. Ba hadisi bane Qur'ani, me yasa ba ku yin Qur'ani? Dan kasancewa halaka ce ta zo
to a mai da hankali ilimi kadai zai fayyace maka ga daidai ga abin da yake ba daidai ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر المنافقين والكفرة والملحدين يا رب العالمين. اللهم ارفع السنة وأهل السنة. اللهم دمر المنافقين إن كانوا مهتد فاهدهم يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.